Idan Allah ya so ya albarkaci zawarcin bazawara, sai ya kawo mata zawari wayayye mai ilimi wanda ba kifin rijiya ba. Babu shakka, Najeriya tana buƙatar mutum wayayye wanda ya goge a fannoni iri daban-daban. Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal yana da dukkanin gogewan da ake buƙatar shugaba ya zama yana da ita. Baya ga gogewarsa a matsayinsa na lauya, kasancewarsa shugaban majalisar wakilai ta tarayya ya ba shi damar sanin yadda ake gudanar da ƙasar nan. Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal bai bari sanyin AC ya toshe masa kwanya ba. Ya yi amfani da damarsa domin ganin ya toshe dukkanin wata kafa da ka iya tsiyayar da zumunci. Da yake an ce sabo da maza jari, Aminu Waziri Tambuwal ya yi amfani da damarsa domin ya ga ya saba da dukkanin kowace kusa da za ta jone kasar nan. Kirke gaskiya takin kamar dan gwadon gwame yawo kotu. Kashi dama an ce tarkon angulu sai da kashi, kai da kaya kuwa duk mallakan wuya ne. Babu shakka, Nigeria ba ta kifin rijiya ba ce. Mu yi amfani da harshenmu domin mu kirga haƙoranmu. Kirke gaskiya takin kamar